Tsawon shekaru aru da wuce tsakanin mutanen Jegaru sun kasance abokan juna ne tsakanin su mata kai ga akwai auratayya saboda sun kasance suna zaune a mahalli da kusan mayaransu ya kasance guda ɗaya ne tare suke cin abinci wasanni da abubuwa da yawa kala-kala kai ba za ma ka bambance Jegaru ba za ma ka bambance mutane ba hakan ya ɗauki dogon lokaci yana faruwa sakamakon me akwai da rukun amana tsakaninsu kwasan wata rana sai su gano cewa a inda suke da wani ai da akwai ma'adinan ƙasa ina nufin su silba gold da sauransu wani dalilin ne sa suka fara akan wannan abubuwan suna haura da su zuwa wasu ƙasashe da samun kuɗaɗe wani dalilin ne sa ɗan adam sai ga cewa a matsayin sa ɗan adam shi ba Jegaru ya kamata ce wannan abu shi fi kowa mura wani dalilin sai fara nuna son kai duk da wannan lokacin shugaban Jegaru ya kirawo shugaban yan adam cewa ya kamata wannan abin a dinga rabawa kai da kai tunda mu da yanayin mun riga mun zama ɗaya bai kamata ta wani abu ya zo shiga tsakaninmu ba da babu shi ba mu san wannan muna zaman lafiya shugaban ɗan adam sai ya kirawo ɗan adam yake musu bayani wasu daga ciki suka amince wasu daga ciki kuma suka bandare hakan sai ya fara kuma tasiri shi kansa kan shugaban shi kansa da ya ga adadin kuɗaɗen da ake samu da adadin abubuwan da ake samu abinci suturori da sauran abubuwan more rayuwa shi ma sai san kai ya fara tasiri a jinin jikinsa ya fara gudana tun bayan nuna har ya fara nuna shi ƙara wani dalilin ne sai suka fara samun matsala tsakaninsu sannan auren da ke tsakaninsu wasu ma ya fara mutuwa sannan suka fara ƙoƙarin nesa da juna wata rana da ba za ta manta da ta ba sai ga watan April cikin dare lokacin ana ruwan sama mutane suka fara amka Jegaru su ma suka ɗabo kayan yakin su aka ba ta kashi wannan dalilin sai aka asarar rai tsakanin mutanen Jegaru kaɗan daga cikin suka rige wannan dalilin sa da wannan abin ya faru sai Jegaru suka fara tsananta tun haka ya faru sai a ƙoƙari su kawo abin da zai lalata wannan ma'adanan ƙasan wannan sai suka fara fito da sidirbarin su suka sidirbaru mai ƙarfi wanda sakamakon sai yi sanadiyar lalacewa ƙasar da duk wani abu wanda za a mora na ci ne na sha ne kai hatta dabbobin daji ma mutane suka kama ne sannan ma'adanan ƙasar kuma suka ringa ɓacewa aka neme su aka rasa wani shine babban dalilin da ya kawo saɓani tsakanin ko kuma ce da tsakanin mai Jegaru da ɗan adam Jegaru suka tsanin ɗan adam sosai saboda san kansa shi ma ɗan adam yana ganin cewa da dalili cewa me isa su Jegaru ne ba ɗan adam ba bai kamata ce suna mora wani abin fiye da suke mora ba tunda su suka kasance su ne ƴan adam kuma suna ganin ta yawanci kasuwancin da ake su ake kasuwancin ba da Jegaru ake ba wanda ya kare wasu Jegaru suka tsare mutane isa suka nesa da kansu da su kuma suka tsare su ba sa san ganin su ko da suka ɗaya wannan abin ba karamin asara ya kawo ba sannan kuma Jegaru suka sa su cewa a duk lokacin da suka ga ɗan adam ko bil'adama a cikin su ko kuma ya kawo masa hari ko kuma kusa da su to tabbas sai sun masa kishin wulakanci su ma mutane suka roshi su ma suka ce tabbas duk lokacin suka ido biyu da jawon Jegari ko Jegariya tabbas sai sun ka karsanta ta mummunan hanya wanda yasa suka faran wani abu takaice shine duka gurin babu da suke zama gurin ba suka bar gurin ya zamo babu wani abu da ke rayuwa a gurin nan hatta sauro ba zai rayuwa a wannan gurin ba sakamakon su da barin da aka yi mafi karfi a gurin nan ni kuma gashi garin tafiye-tafiye na gashi na ido biyu da wata kyakkyawar gimbiya ga ta kuma Jegari ya ce ko ta yaya na samu soyayya ta wani dogon labari ne ku biyo ni zan ba ku labari tabbas na samu soyayya ta amma na sha wahala sosai ku biyo ni zan ba ku labari a kashi na biyu na gode tashar kafce tashar ku ce ita ce abin zaɓin ku mun gode tashar kafce TV zaɓin ku ce tashar kafce TV zaɓin ku ce tashar kafce TV zaɓin ku ce